kai wazo magana kake akan na wari yarinyar nan sadi na mare ta duk matakin da za a dauka a dauka kai ne kake cewa ne duk abin da zan yi kai rashin kunyar ta karɓar idan na kai ya ta kai Luka ni da idan ka sosai ne wai a gabanka ni kake cewa ne duk abin da zan yi na rantse da wanda ne na ji a hannunsa wannan fatar take a doron ƙasar nan ba da kuɗi na zai da kai ka kula ka san da wanda kake magana kai yawa zuwa na yi lalacewar da zaka zo ka gaya mun wannan to mai gidan naka ma jangon nan ka je ka tambaye shi ya sani karan ba daɗi da kanin ne da shi ko mai gidana da kake magana ba ma kai ba mai gidan naka jangon din shi ya san wane ne shi gaba ɗaya da kai da jangon din yaushe kuka taso da za ka zo da mun kai kula in ba ka ba yanzu lahira ce kai Luka idan kere na yawo zabo na yawo dole za a sake haɗuwa sakon da zan baka shine a yau shine kan wani yaro naka dan cakwalkwalin ka ya ƙara cewa zai shigo cakwalkwali na ba ni ba can bakka ba can bamu ba ni ba can bakka ba can bakka ba tamu ka je kai rayuwarka mai rayuwata duk dan cakwalkwalin naka ya ƙara shigowa cikin can bata na rantse ma da wanda dai nake hannunsa sai dai kuma sai ba yaron da zai ƙara shigo mana cikin yanki wai mu zira mu ido mu bar shi kamaran mana yarinya mun zo ɗaukan mataki bayya ya bani hakuri na haƙura amma ka kiyaye idan kere na yawo zabo na yawo dole wata rana za a tuye kai wazu kai ma zan baka sai karanci da rabbana ta kabbal min ko da akuyan yanki daga ta wuce ta daba wallahi ba ta yi ba ga yawa kiyaye gaba ɗaya yaran ku ka tana musu duk yaran da yake sha ya tsalla kowa wallahi sai kowa ya sai ba ka sa lalla kuwa ne mu bace da Allah daga yau daga rana irin ta yau na gaya ma babu kai wajen wata harka ta business tsakanina da ni da ku ko kuma tsakanin mu da ku gaba ɗaya inda na fuskanci harkar ku ta tsiyaci daga yau na datse ta ba wani business a tsakanina da ku ba wani business na gaya ma ga kiyaye da waɗannan ai bayya ka rabu da su bayya idan kere na yawo zabo na yawo dole za mu sake haɗuwa zuruba ta ci zuruba sai dai ta haɗe zurusu ƙananan marasa kunya ne su idan masu yi ne su tenuwar gaba ta haɗa mu da su bayya mu ce mu tafi ba wahala wallahi dan zaki ya girma Yaran zamani Yaran zamani Yaran zamani Yaran zamani Yaran zamani Shin ya aka yi? A babba yarinya aka yi, sai a kin rabar da kayan naki. Allah ka ga duk sun ƙara yanzu ma gurin jangun zai. Ha, ni ma wallahi kin ga wata kwalba biyu ce ta rage mun amma yanzu zan zagaya nan. Wajen wani gaya yanzu zan bashi yanzu zan fito in je wajen goga. Ce za ki wada gun goga. To ni ma kin ga yanzu wata kwalba biyu ce ta rage mun. Yanzu zan je dan nan kwana in ba wani aboki na. Yanzu zan zo ni ma wajen goga. Sai mun haɗi. Ba komai ba yarinya ki huta dai. ko wasu yara karu da leta da cinna yaran sai suna ɓadda suna shigowa suna raba kaga yaro duk abin da ya zo da shi ka kwaci muka cinye wallahi na cinye sai na cinye kasuwar su kakkaji komai mai gida ka zauna ka sikitin bunka kai bangalu ka ji daɗin ka kakkaji komai bari in je ma in duba labun nan ko kasan gada ga sun zauna yanzu za a yi baran-baran da kai ma Yaran zamani menene zamani menene zamani
menene zamani abin da ya zo da shi ga yaran zamani sun shiga wani kare. Wai kai na ka sa wai gani. Na dan kai ta kurin caji tun jiya ba ta Tun ɗazu nake kiran ka gaba ɗaya aka shawar ta ka. Tun ɗazu nake kiran ka. Kai ana riga da kai amma sai ka zo ka shawar ka. In ana neman ku kira yaran ka. Ko da wata matsala sai ta faru kai ya za a kira ka a sa. Ba so na ba. Ka riga wayar ka kunne. Ya wannan yin goba na ka tuni shi. Allah yanzu nan na ce yaro ne ya saki na dafe Allah ko da kawai na nuna maki baba Buhari ne ba a mulki Sai kwantar da shi. kawai shi haka ake. Dan wallahi yanzu nake jiri kai da zan maki dan wallahi. Na jiya na shekaran jiya na ɗauko wani wasu kare na shirya. Dan magajin malam ina lissafa kuɗi a gidan malam yana zuwa gani. Wai malam a ɗigo mai kuɗi sallallahu alaihi wasallam. Kuka yi ta rigima ya ce sai ya faɗa mana na lallaba shi dai kai ya faɗa mai na bashi zuwa gaskiya ya kuma amfani da gaishe ne lissafi ya baci isa da ma nake shi kira ga yadda ya so ya ce ya samu ko ya kuma sai ka ce Allah tun da nake kiran ka daga bara ma abin da zan faɗa maki kuma yanzu da shi na ga an zo shi yanzu wannan gidan kuɗi nake so ne ka tasu da mu ko ka baki ka za mu magana kawai zamani dubu zamani yaren zamani gasa a wani hali. Allah ya taimaki malam. Allah ya taimake mu. Allah ya taimaki malam. Ai kai babban ba. To Allah mai girma sanata ne. mai girma sanata Yana son yin magana da kai. shi da kansa ya zo yau Ya da kansa. wani da gaske dama ka san magajiya ta shiga makota Gaskiya ne. a je a ce ai ba a bashi a rana ba ko ba ka bane Ba shi a rana. ba a bashi a rana ba Gaskiya ne. a je a shigo da shi kai tsaye cikin inuwa Okay. ai a je a ce ya shigo Ba matsala ma. yawwa a shigo kai tsaye Inda magajiya ba ta nan ba za a ce a ce mai. Yawwa. Ga babban bako sai. ta ai irin wa'annan bakin muke bukata su muke bukata irin wa'annan bakin ko yau ai dole a canja miya alkur'an sai an canja miya a gidan nan yau ni na sani ne ai tun da irin bakin da suke zuwa nan alkur'an sai an canja miya yau magajiya a canja miya a gidan nan ta Morning. Have a seat. Thank you, sir. Assalamu alaikum. Ha? Allah ya taimaki malam. Allah ya taimaki shi. Allah ya taimaki shi. Allah ya taimaki shi. Ah, kwarai da gaske. Ya jama'a. Alhamdulillah. Harkoki. Wallahi alhamdulillah. Ɗalibai. Alhamdulillah. Allah ya dafa mana. Amin amin. Allah ya taimaka. Allah ya dafa. Allah Allah ya ya dafa dafa mana. Ya dauriya. mana. Alhamdulillah. Ya dauriya. Alhamdulillah. Ya al'umma garin yaran zamani ga baki daya. Alhamdulillah. Ana ta fama ana ce gwagwarmaya. Yawwa malam daman ba wai wani abin da ya kawo wajen ta malam saboda wannan gudunmawar da kuke wa malam ai gudunmawa tana yi musamman ma da addu'an nan malam saboda ka san addu'an nan mu 'yan siyasa dole sai da addu'a kuma almuhimmin ma yanzu abin da ya kawo wajen ka malam saboda ka san yanzu zaɓe ya karatu dole ka san akwai mahassada akwai masu bakin ciki shi ne nake so malam kujerar nan tawa a ƙara riƙe min ita saboda ka san ba na so na ga wani ya samu dole sai ni saboda kuma na san ni ina da kai tunda ina da kai na san ni ba zan damu ba saboda wannan gudunmuwa ta adda da kuke bamu dole sai da ita ka san ba za mu iya komai dole sai da adda kuma ka san mutum inda yana adda ko me zai same shi shine ka san ma na san ayyukan ka suna kyau shine kai ma bai kamata a ci kai ma an baka ga wannan da dan kiwoyin wajen ka ana dan yi ma alheri Yawa malam ga wannan ya ce a kama. To har da gudunmawa ka? Wallahi shi ya bada wa'annan. To Allah ya saka. Kaga kaya ne malam. Allah ya saka. Allah ya taimake mu. Allah ya ƙara rufa asiri. Za a je in ƙarasa rubutun. To ai ba da Saboda kar su zo karɓa ba. Kar ka damu magajin malam. Za a je a ƙarasa musu. Kar ka damu magajin malam. A fito lafiya. To jama'a mutanen Najeriya gabaki daya barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. To kamar kullum kamar yadda aka saba wannan lokutan ma yaran zamani sun yi hoɓɓasa sun ƙara shirya muku wani gagarumin wasan sallah wanda suke so su gabatar muku da shi biyar ga sallah a
unguwar da Gwale local government layin yan tanki opposite da masallacin juma'a gidan malam Mas'udu Sinima. A nan suka shirya muku shi. Wannan taron na yaran zamani da suka shirya muku na bayan sallah suna gayyatar kowa da kowa ku zo da ke da kai da ni da ku zo mu jami a wurin mu ga me aka shirya. Wasan zai fara karfe 3 na rana zuwa abin da ya sauwaka. Mune muku fatan alkhairi, mune muku fatan isowa lafiya. Mun gode ga mai neman ƙarin bayani kuma zai iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka. Sai kun zo mun gode. Karka da mu. A garin nan kana da mu. A garin nan kana da mu. Don haka dukkan wani wanda zai sige ma gaba ko kuma ya ringa ma gaban ƙasa za mu kawar da shi. Za a tura mata wada. Insha Allah malam, ai na san aiki da cikawa. Za a samu alƙalami a cikin hancinsa. Ai ni na san wajen wanda na zo. Shi ne ai. Ai na san wajen wanda na zo ni ai shi yasa. Za a sa mata wada ke maganin sa. A mu da tawada muke aiki. Wani wanda ya ce zai da mu a garin nan ba zai kai labari ba. Kowa ya shi. Kowa ya shi. Kuma wannan abin alheri mu da ake mana. Allah saka. Kuma za a muku aiki daidai da aiki sosai. Za ka ce ka zo gurin malam mai zamani. Ana fa aiki ba malam ba. Za ka ce musu ka zo gurin malam mai zamani. A karamar kalla ni wurin zo wuce. To za a wuce. A dan tsara. Har da gudunmawa haka ga wannan. Ai malam ai mu ne da godiya. Har da gudunmawa haka. Mu ne da godiya malam. Ai mu ne da godiya malam. To mu ne da godiya. Ubangiji ya bamu nasara. Malam. Allah ya tabbake mu. Malam. Allah ya saka. Amin. Allah ka sa ka faka. Malam. Kuma za a ci gaba da addu'a. Insha Allah. Za a ci gaba da addu'a. Kar ka damu. Irin wa'annan ba yaushe gidanka ne can jami'a. Ai irin wa'annan muke buƙatar su shigowa ba 'yan kayan yi ba. Ba da irin wa'annan ba mili gidanmu ba ta yi kyau ba. Kuma ni magajin malam shi yasa ke ƙara birge ni. Allah ma albarka kuma za a ƙara mas kansa ya ƙara fashewa shi ma za mu nuna ma aiki. Ai yaran yana yi sosai, iyayensa sun yi zace. Abin da yasa na kira ka Na amsa. ba komai bane yasa na kira ka, saboda jiya na je na ziyarci mai girma kwamishin. To an kai masa ƙarata ne akan takon saka da muka samu da sanata. To ya zo ofis ya same ni akan lalle goyi da bayansa akan aikata zalincin da za su je su a wannan garin namu da zamani. Sai ce masa ni ba haka tsari na yake ba, ni tsarin doka ta amin doka da oda. Gaskiya ne. To ya je ya kai karata, da ya kai karata shine ya kira ni har yake cewa kaza da kaza dai abin da zai faɗa duk makana mu daɗin su ba. Gaskiya ne. To abin da sai dai bata mare su na zo nan gudu suna kira ɗaya daga cikin ofisoshi na in ji shi wata irin gudunmawa zai bani da kuma shawara zai bani. Gaskiya ne. To sai daga dai a shawarar da ya bani sai na gade bayan wani amince da ita ba, sai na ce to bara in kira ka domin kai ne dai wanda ka sha gurgurma aiki wanda ko kuma ce da aka sha gurgurma aiki tare kuma kai ne ka fi ni jama'a wannan ofisin da yake ni sabon zuwa ne. Gaskiya ne sa hakan da kai shine daidai da ka je ka saurare su kuma ka zo kana bincikar shawara don gaskiya duk mai kishi a cikin hukuma dole irin wannan abin zai dinga mai yawo a cikin zuciyarsa. Maganar ya wayannan shugaban namu da manyanmu na sama a hukumance gaskiya sai addu'a saboda sun riga sun sai da mutuncin su 'yan siyasa da masu kuɗin gari. To abin da ya kamata mu saboda mu neman wa kanmu yanci da kuma damar ci gaba da kawo gyara a wannan gari namu na yaran zamani shine mu bi su sau da kafa, mu nuna musu muna bayan su 100%, mu zama mu ma kamar yaran nasu tunda suna kokarin su mai da mu karnuka ne ko ba haka ba. To mu bi su amma kuma ta bayan fage ta karkashin ƙasa ya zama na yaƙar sirki, ko da a ce da sakan ɗaya kan mu ɗaga musu kafa su sha iska, mu matse su amma kuma a zahirance muna tare da su muna bayan saboda mutuncin aikinmu da kuma mu kanmu da kuma mutuncin amanar da Allah ya bamu mai kokari mu sauke ta, tunda amana ce ta mutane Allah ya bamu. Ba za mu so mu ga ana aikata ba daidai ba, tambadewa ta yawa, lalacewa kala-kala, sata, kwace, fashi, fyaɗe, mai komai
ba abin da ba a aikatawa a wannan gari namu. Don haka gaskiya ba za mu goyi bayan zalunci ba, kuma za mu ta yaƙi da su daga nan har lokacin da Allah ya kaddara mana a cikin wannan hukuma ta mu. Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar da ka bani sosai. Don hakan ya sa ina aiki na 50 yanzu sai in ƙara zama 100%. Na ji daɗin wannan shawarar ta ka sosai mai girma Osi. Gaskiya ne Na ji sabo. daɗin wannan shawarar sosai. Hanyar da sai neman ta nake a waya amma kai ƙarfe 12 kai za mu yaɗu da ke amma yanzu dan ƙarfe 1 ban ga inda yake tafi ma ba matsala amma zan mata magana kuma na ce ta zo nan bangaren. Yanzu Osi Na kai ka jima cikin wannan ofis din. gaskiya Kuma ne. ce a wannan garin namu da yaran zamani. Gaskiya ne. Duk wani criminal kafin ni sanin su. Inda dai ni bako ne. Kuma zuwa na farko na yi aron gama da wasu yara ne guda biyu na kai shi asibiti. Gaskiya ne. To a cikin wannan manyan masu laifin nan wa ka sani wanda suke aikata laifin a cikin wannan garin namu na yaran zamani. To gaskiya a shahararrun criminals da muke da su dai guda uku ne wanda su ne manya. Muna da Luka, muna da shi Luka kwanaki mun kama yayan shi shekarun baya wato Walƙiya. Dan Walƙiya babban tantiri ne a cikin wannan gari namu, ba kala aikin da baya aikatawa. Duk wani aiki da criminals suke wanda ya saba doka Walƙiya yana cikin waɗanda suke aikata yana gaba ma. To sanadiya haka a kwanakin baya muka yi ba ta kashin da muka kama shi aka yanke mai hukunci muka tura shi gidan kaso. To yanzu 'yan siyasa ne da manya suke ta faɗi tashi gurin ganin sun fito da shi saboda yaran su ne ya nemi musu amfani sosai ta bangarori da dama, ba ma sai a lokacin siyasa ba. Ko da a ce wani abu kai musu bai dace ba, irin su suke tura su je su kauda mutum. To sai kuma Jangul, shi kuma yanzu Jangul baya gari gaskiya, amma akwai yaransa guda biyu wanda su suke tafi da alƙallolinsa. Duk wani abu da yake yanzu su ne akan dutin aikin da yake, saboda shi baya gari. Muna da akwai Bayya sai kuma Wazo. A ga waɗannan su biyu su ne manya-manyan yaran Jangul, kuma tun a dama duk inda zai je za ga su ne a bayansa. To sakamakon yanzu baya gari su suka hau kujerarsa suke aikata duk wani abu da yake faruwa a cikin garin nan wanda Jangul yake aikata. Walƙiya shi kuma wani sabo ne shi kuma? Don haka gaskiya Walƙiya ba ƙaramin tantiri ba ne, sai dai kawai mu ta roƙon Allah Ubangiji ya ba mu ikon nasara da daƙilar da shi daga aikin da yake yi mana na ba daidai ba a wannan gari namu na yaran zamani. Amma ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne, sai mun dage da addu'a da ce kawai mafitanmu da kuma jajircewa gurin ganin ba cin hanci ba rashawa. Kawai mai laifi ne, mara laifi ne. Sai na ji daɗin shawarar ka sosai da sosai wallahi, ina godiya sosai. Godiya nake ranka ya daɗe. Na ji daɗin shawarar. Yaran zamani, menene zamani? Menene zamani? Menene zamani? Abin da ya zo da shi ga yaran zamani sun shiga wani ƙarni, ba ko aikin yi ya za su yi sai bara sai sace-sace. Rashin dabara ce ko rashin zuciya ce.
ce laifin daɗi karewa, amma wannan daɗin bai kare ba, zai ɗan je zuwa wani lokaci zai dawo. To kamfanin nan na Umar MK Production wanda yake kawo muku shirin fim ɗin yaran zamani ya gama da season 1, yanzu zai tafi shirin season 2. Saboda haka za ku dakace shi zuwa nan da sati 5 kacal insha Allah. Abin da yasa ya ɗebi lokutan ya kai haka shine saboda yana so ya ƙayata muku abubuwa yadda za ku ƙara jin, ku ƙara nishaɗi, ku ƙara jin su, ya ƙara inganta muku abubuwan. Saboda haka ne ɗebe shi ya kai tsawon wannan lokuta. Saboda haka ku ci gaba da tarawa insha Allah, lokaci yana yi, yana kammala za ku iya jin mu an dawo kan aiki. Amma kada ku manta ku subscribing, ku danne mana ƙararrawa ta yadda ana dawowa za ku ji kalam mun haɗe gaba ɗaya da ku. Mun gode. Assalamu alaikum jama'ar Najeriya. Shahararren kamfanin nan Umar MK Production Limited wanda ya saba kawo muku shirin yaran zamani. To a wannan karan ma ya yi hubbasa ya shirya muku gagarumin taron sallah a Kano, Najeriya, wadda local government, unguwar Gabai. Wannan taron sallah shi da yaran zamani suka shirya muku. An shirya muku ne shi don a nishaɗantar da ku kuma a faɗakantar da ku. Wannan taron sallah show da muka shirya muku a Kano, wadda local government, unguwar Gabai, 'yan tanki, ɗayin masallacin Juma'a, gidan kallon Mas'udu, sinima. Taron zai fara ƙarfe 3 zuwa abin da ya sauwaka, kuma muna gayyatar kowa da kowa. Mai neman ƙarin bayani zai iya samun alamura kamar haka. Sai kun zo, mun gode.